Assalamu alaikum, kamar kullum kuna tare da ni Abba ABK. Kamar yadda a baya akwai wani bidiyo da na kawo muku na wannan abun idan ba ku manta ba, wanda yanzu gashi nan na ƙara kawo muku bidiyo a kansa. A cikin wancan bidiyo da na kawo muku dama a lokacin na yi bidiyon shi cikinsa ba caji ne, to yanzu kuma akwai caji a cikinsa. Zan yi muku bayani ko kuma nuna muku yadda yake cikinsa da caji kenan. Tunda duk wanda ya kalli wancan bidiyo din ya ga duk bayanin da na yi. In kuma ka duba misali in kai ba ka kalli bidiyon can din ba da na kawo shi wannan din, in ka duba gun comment na wannan bidiyo za ka ga link ɗinsa na ajiye maka. Yanzu a cikin bidiyon nan kenan abin da nake so nuna, za ku kalli zahirin aikinsa ne. Kamar yanzu misali gashi nan na yi masa caji, kun ga gashi nan wannan wutan gashi nan ya kawo kuna gani. Yauwa shi ma fankan nan gashi nan in an kunna shi gashi nan kuna gani yana yi. Wanda dama shi wannan abun na faɗa muku na yi shi ne kusan 3 in 1 ne zan ce, wanda yayin da yanzu hakan nan yake ka kunna wutan nan haka za ka iya haskawa ka yi abinka. Kamar misali ka ajiye shi hakan nan za ka iya kai abin da ya shafi wani rubutu haka na a takarda, ko za ka yi wani karatu, ko kuma ka ƙara masa tsayi haka duka ana ƙara masa tsayi. Wanda kuma wannan ƙarin tsayi da ragewan tsayin nan kamar wanda a cikin wancan bidiyo na yi bayani na ce za ka iya ɗora kofinka hakan nan cike da shayi ko da wani abu mai zafi, don ka kunna wannan fankan zai ke fifita shi har ya sanyi. Wanda kusan dama wannan shine farkon dalilin da ya sa na ƙirƙiri shi wannan abun ɗin kenan. Wanda kuma kamar yadda kuke gani a cikin wancan bidiyo na yi shi nan wajen a rufe ne, ban buɗe shi ba. Gashi nan har yanzu ma ban buɗe shi ba. Zan faɗa muku dalilin rashin buɗewan, da kuma a cikin shi ma ɗayan bidiyon can da na yi na faɗa, amma zan ƙara faɗa saboda wani bai ga wancan bidiyon ba wannan ya gani. To kamar da kuke gani wannan shine, sai kuma bayani akan ɗaya na ukun ban yi muku shi ba. Kamar yanzu misali kana so ka ɗan wani shan iska kaɗan ko me haka, duka za ka iya kunna fankan nan kamar da kuke gani zai baka iska, ko ka ɗan ajiye shi akan wani abu haka kaga iska zai ke fuskantar ka. Kun ga dai abun serious abu ne, zan ce an tsaya an ƙera shi da fasaha insha Allah, kuma wanda duka kamar da muke faɗa muku wannan abu ni ne na ƙera shi. Kusan zan ce ma kusan ba wani wanda ya taɓa creating ɗin shi wannan abun ɗin sai dai ni. Ba san dai ko nan gaba ba ko kuma an yi, amma dai a sani na wannan abun ni ne na fara kawo wannan fasaha. Kamar yadda na faɗa muku a cikin wancan bidiyo ɗin, na ce kamar yadda nake wannan, da za ku ke sharing ɗin bidiyoyi na da kuke min liking misali, to shi zai sa abubuwan ya yaɗu yanda har wasu daga cikin manya daga cikinmu za su samu su tallafa mana akan waɗannan abubuwan da muke yi. Sai ku ga abin ya je ga inda ake buƙata, kuma kowa zai iya samu shi ma ya mallaki kalan wannan abun ɗin, tunda za a ci gaba da fidda kalansa ne misali. Sai magana kuma akan shi wannan abun ɗin da na faɗa muku dalilin da ya sa ban tsaga nan wajen ba. Yanzu zan ɗan faɗa muku kuma dalilin ba wannan bane kawai, wannan dole ne ai in kun duba za ku ga akwai alama na gashi nan na yi ɓulin kawai sauran ɗan fidda gam ɗin nan ne da na manna. To shi dama duka abin da yake da wani fanka ne haka a jikinsa kamar da kuke gani. To dole yanzu hakan ka kunna wannan fankan zai ɗauko maka iska ne wanda yake baya, sai ya baka iskan hakan nan, sai ya ɗauko iskan daga baya sai ya bayar a wannan abun. Kaga abun sai ya ji sanyi, in ka kunna matsayin fanka ne ko ka kunna matsayin ya baka sanyi abu ne, to sai abin ya sanyi. In kuma misali kamar yanzu fankan nan da iskan da zai zo bayansa mai zafi ne, to haka shi wannan zafi zai ke bayarwa. Kamar yanzu a kunna wuta a nan wajen, ko a hura wuta zan ce ka ɗan wani gaushi haka, sai ka kunna fankan nan kai haka, to nan za ka ji ɗumi yake fitarwa. In kun duba a cikin channel ɗin akwai bidiyo da na yi akan room heater wanda ni na haɗa, da kuma na kawo bidiyo akan yadda ake haɗa shi. Dukan kun duba cikin channel ɗina za ku kalli wannan bidiyo. Kamar yadda dai nake muku bayani, wannan zan ce shine ƙarshen wannan bidiyo, sai kuma mu haɗu da ku a wani bidiyo na gaba. Kar ku manta ku yi subscribing ɗina, ku taɓa min liking, sannan ku yi mana share. Sunan dai gashi nan kuna gani Abba ABK. Kasance dai.